ranka ya daɗe. Bayan ya bani magani, na je na sare rabin gonata. Daga baya na koma na yi masa bayani. Ya ce min akasi aka samu. Ya bani kurkura. Alhali kuma ba shi ke da niyyar bani ba. Sai ya bani ɗayan. Daga ƙarshe dai yanzu ranka ya daɗe. Ba a maganar sauran amfanin. Bayan na sare su, yanzu haka rami da ke cikin faɗin gonata ya kai kunkumi. Duk na bi na tone ta. Ranka ya daɗe, maganin ya fi ƙarfin kanshi ne, sai da na she masa kar ya gwada, ya she mana kansa zai iya ɗauka. Kuma ƙa'idar maganin duk abin da ake so, ba iya aikin a gona ba, duk abin da kake da bukata, walau na alkhairi ko na shari, za ka samu cikin gaggawa, amma ya yi taurin kai, ya she min kansa zai iya ɗauka. Ranka daɗe dama ta samu. Sandan nan a wannan masarautar ko za a jaraba wannan na kurkura. Yanzu ku 'yan samari abin da nake so da ku shine yana da kyau idan aka ba ku magani ku tsaya ku saurari ka'idodi da dokoki na maganin da aka gindaya muku, ba wai ku je ku yi abin da ranku yake so ba, kuma ku ce za ku samu nasara a kai ba. Don haka ku tashi ku tafi, a kiyaye gaba. Godiya suke ranka daɗe. Su ba suke ranka daɗe. Kai ɗan Fulani, a je a zo da wannan lakani na kurkura nan fada yanzu. Yanzu shi wannan shine kurkura? Ƙwarai da gaske ranka ya daɗe, sosai ma kuwa ranka ya daɗe. Kuma ka ce duk abin da mutum yake bukata in dai ka sha an gama? Ƙwarai da gaske ranka ya daɗe. The earlier we realize this, the earlier every one of you realizes them. Oh, Mumu, not too much. Will you keep quiet? Child. Oh, Mumu, not too much. Kai, wannan ruwan da sanyi yake. Kwaɗe mana kwanuka. Kifa wannan suna da yawa. Kai, ba magana nake maka bane kana zaune? Ina sarkin fara yake? A so yake ba nan yanzu. Amma kafin a soya su, a firaya su da man gyaɗan ƙasa. Idan da kalanzir a zuba adadi 2. Gishirin buɗe yaji. Mutane nake muku yi shiru. Zai jiran kai daɗi. Sai a saka buhu 2. A yi maza a kawo shi. Ina rawani na yake? Continue. Ranka daɗe yana kanka. Na ce a ɗaura min rawani na. Yana kanka ranka daɗe. To, ku nemi riga ku saka min. Subhanallah. Ku tafi min da wando. Subhanallah. Allah kawo sauƙi ranka daɗe. Amin. Wannan kuma waye? Sarkin fada da ranka daɗe. Oh, sarkin fada ne? Sarkin fada ina wuni? Lafiya kalau.
ina dan Fulani yake? A nemo min shi duk yadda ya shiga. Abin lungu da saƙo duk yadda ya shiga a nemo min shi. Ba a garin nan za a wannan lalatar ba. Duk yadda ya shiga a je a nemo min shi. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan ɗauka